Yawa, to malama barka da safiya. Yawa. Gashi a wannan safiyar ta Lahadi 8 ga watan Disamba ga wani taron manema labarai da kuka kira. Kuma yana zuwa ne 'yan kwanaki kaɗan kafin cika shekaru 4 da tsare malam. Shin wani ƙarin bayani ne za a yi mana? Kamar da yadda muka sani wannan abin da ya faru shekara 4 da suka wuce na ciwon sojan Najeriya ta kai ma Hussainiya hari, daga nan ta kai mata bar ma yan hari a Hussainiya, daga nan kuma ta wuce gidan shi abadan da kuma dan rama suka farma mutane, suka kashe na kashewa, suka kama na kamawa, wanda suka yi da kaman hujjan wai suna raddi ne ga an nemi kashe shugaban sojoji shi Tukur Buratai, ko kuma na cewa an tare mai hanya, wanda by at this juncture da an yi shekara 4 haka duka zamu iya cewa mun san cewa bai yi kama da dalilin su ba kenan, saboda ba a inda ma a ce kamar a ce ko dan an tara hanya ko kuwa dan an yi wani abu ne da zai zama abin da zai faru ne a wurin da ya faru, kuma ya zama an warware matsalan bayan nan, kuma ba zai zama an je an bi mutane an kashe yara ne kanana, matasa, kowa da kowa duk wanda aka samu ba. To kuma bayan nan banda kawai kashe-kashen da suka yi, sun kwashe jikunan wa'inda suka kashe wanda har yau ba mu san inda suke ba. Sun yi admitin su sun binne mutum kamar 348 a mass grave haka. To kuma tun daga nan da suka kama shi abadan sun saka shi kurkuku har zuwa yanzu, da yana hannun DSS yanzu sun maida shi kurkukun jihar Kaduna, wanda saboda raunukan da suka samu da shi da mahaifiyarta da kuma sauran mayan uwa da suke kurkuku da yawa, wato halin lafiyansu yana ƙara taɓarɓarewa ne kullum, kuma sannan da alama gwamnatin nan tana ba ta damu da me ke faruwa bane, kamar ma ba ta damu ba ko sire ko kasi. Kin ambato kashe-kashe da kuma wasu waɗanda har yanzu ba ku da labarin su, shin kamar akwai alƙaluma waɗanda kuke da su? Na, afwan. Kamar kin ambato waɗanda ko an kashe su ko kuma sun bata a lokacin da al'amarin ya faru a Zaria, shin kuna da wasu alƙaluma na mutanen? To akwai iyakan dai sani na sama da mutum 1000 ne, hada da wanda aka kashe da wanda kuma ba san inda suke ba. Banji akwai exact number ɗin kowane mutane da aka rasa. Akwai dai wani estimate da aka yi, amma ban tsammanin cikakki ne, tunda ba an san wasu ba da gaske ba san inda suke ba ko kuma me ya same su. Sanin kowa ne kwanan baya ko ince watannin da suka bata malam an fitar da shi waje domin wato ya samu neman magani, shin wani hali ne da kamar yake ciki yanzu? To da yake da aka fitar da shi dan ya samu kasar India dan ya nemi lafiya, su jami'an tsaron Najeriya sun kawo matsaloli iri-iri a can din, wanda cikin abubuwan da suka kawo shine kamar sun yi coordinating da administration din asibitin, cewa kamar sai likitan da su suka zaba zai gan shi, kuma kaga wanda ya nemi ya kashe mutum ba shi zai zo ya mai magani ba, hankalin su kuma bai kwanta da wannan ba, kuma da suka yi complaint din wannan akan su suna son su zaba nasu likitocin da mene, da aka ce za a tattauna a yi shawara a yi wani abu before a samu a yi wannan, sai suka zo suka ce za su maida su gida. To kuma tun da suka maida su Najeriya ba sun ƙara bita kan wani abu da ya shafi lafiyansu bane. In fact tun da suka koma ko lauyoyinsu ba ana bari suna ganawa da su bane, kuma ko tun da suka koma dan iyakan sanin ba from zuwa da aka gansu a few times da aka yi aka gansu din, lafiyansu kullum yana ƙara tabarbarewa ne. To gashi kwasan mu kwanan nan kuma mun ji cewa kamar kotu ta bada umarnin a kai su a gidan yari, shin ya kwana game da wannan zance? Ta yanzu dai ya kan sanin ranar da aka faɗi wannan hukuncin ranar 5 ga watan Disamba din nan, a ranar suka maida su kurkuku, kuma kamar yadda dai ina tsammanin kusan kowa zai san wannan kurkuku a ko ina ma ba wuri bane da yake da good condition da za a kai mara lafiya. In fact in mutum yana kurkuku ba shi da lafiya, fita da shi ma ake a kai shi asibiti, saboda kurkuku ba su da wannan facility inda su kula da mara lafiya. To kuma daman tun farko bai kamata a ce sun aje su a gidan da suka aje su ba, kamata ya ce in ma za a fitar da su daga nan asibiti ya kamata a yi tunanin za a kai su asibitin da already hatta kotun da suka yi bincike, kotun da same kotu da suka ce za a kai su asibiti da aka maida su kurkuku, da suka yi bincike sun yi establishing cewa babu asibitin da za a iya musu gaba ɗayan treatment da suke bukata. Saboda haka nan wannan al'amarin kai su kurkukun ba karamin
ba karamin babban matsala ba ne da kuma sosai da kuma barazana ne ga lafiyansu ga rayuwarsu baki ɗaya ma. Amma ana cewa kamar wata dama ce ta yadda 'yan uwa da kuma lauyansa har ma da likitocin za su samu damar ganawa da shi. Ko da akwai wannan daman ganin iyalin mutum misali ko kuwa ganin yan uwa ne ko ganin likitoci ba su da kayan aiki ko kuwa ganin lauyoyin da in an je kotun ma ba ana wani abu bane. In fact shi kan shi kesin da ke kotun kaman wani shiriri ta kes ne kawai da suka yi don su bata lokaci, to ba kaman zai warkar da su bane kuma ba wannan ba zai taimaka musu. Kamar wani al'amari ne na shiritar da shari'ar kenan. Sosai yayi kama da haka. To yanzu kamar fata menene kuke da shi? To muna fatan of course muna fatan ultimately a sake su ne saboda wannan ne kadai yayi kama da solution. Duk abin da za a yi an ce za a bar su je su samu lafiya kamar yadda last time kotu ta bada daman wai an ba su leave su tafi su je su nemi lafiya. Da yake an ce jami'an tsaro su yi supervising, even though an ce a sa ido yana nufin kawai a sa ido ne ba kamar a yi tsari ba, amma ga abin da aka ce aka yi kuma matukan za a ci gaba da cewa wai an ba su daman su je ne ana duba su amma ana sa ido, to kila abin da za a maimaita kenan. Abin da ake bukata shine a saki su tun farko. Mutanen nan ba wani abu suka yi ba aka kama su. In fact wannan shari'a da aka kai kotu aka ce ana tuhuman su da wasu abubuwa sai da aka yi sama da shekara 2 gwamnati da same gwamnatin tana claiming cewa wai tana kare su ne. To ta ina ne mutumin da yake claiming na shekara 2 yana kare ka ne sai ya dawo kuma sai ya ce ai daman na gano laifi kaza yayi yanzu kuma za a kulle shi. To mun gode.